والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحمد الله غايه الشكر على ما من به من وجودنا من احباب مولانا محمد رسول الله. يا ربنا فصل وسلم على حبيبك المصطفى. يا الهنا فصل وسلم على رسولك المصطفى حتى لا يبقى من الصلاه شيء. وارحم محمدا حتى لا يبقى من الرحمه شيء. وسلم على محمد حتى لا يبقى من السلامه شيء. يا ذا الجلال والاكرام فسلم وسلم على نبينا مصطفى العلناني صلى الله عليه وسلم. يا ذا الجلال والاكرام فسلم وسلم على نبي النبوه ورسول الرساله. النبي من قبل النبوه ورسول من قبل النبوه سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا إلهنا فصل وسلم على نبي الأنبياء ورسول المرسلين محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على دليل التوبة باب الرحمة والغفران. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على أصل الرحمة والنعمة محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على ميزاب الرحمة والنعمة. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على سقف الأنبياء مولانا محمد رسول الله. يا إلهنا فنسألك الصلاة كلها والسلامة كلها والرحمة كلها فتكون على حبيبك محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على نبي الذي ما خلقت مثله محمد الذي لم تخلق مثله محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على أحمد محمود محمود محمد الذي تصلي عليه أنت وملائكتك. يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا فصل وسلم على نور الأنوار. يا إلهنا فصل وسلم على شمس النبوة محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على بحر المحيط محمد صاحب الكون والأكوان. يا إلهنا فصل وسلم على صاحب الرسالة العامة. يا إلهنا فنسألك الصلاة والسلام على حبيبك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي الذي قد فتح الكل كريم الكرماء سر لا إله إلا الله وخبرها محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على دليل الشهادة. يا إلهنا فصل وسلم على أول عابد. يا إلهنا فصل وسلم على راكع من قبل الرقبتين. يا إلهنا فصل وسلم على ساجد من قبل الجبهة. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على من صبحك من قبل التسبيح. يا ذا الجلال والإكرام على فصل وسلم على ناهر من قبل الظما. يا إلهنا فصل وسلم على ذلك بالصواب. يا إلهنا فصل وسلم على دليل التنزيل والفرقان. يا إلهنا فصل وسلم على هذا صاحب الحديث. يا إلهنا فصل وسلم على مفتاح الجنة هو مفتاح الدنيا مفتاح الآخرة دليل المحشر ودليل الحشر محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على عزيز الذي أعززته بنفسك. فصل وسلم على كريم الذي أكرمته بنفسك. فصل وسلم على عظيم ثم معزوم عظيم بين الأنبياء والمرسلين إمام خلق الله محمد رسول الله. محمد رسول الله محمد لفظ لا كالألفاظ. محمد سورة لا كالأسوار. محمد شبيه لا شبيه له. محمد بشر لا كسائر البشر. محمد فرد قد أفرد. محمد فريد من أفرده الله. محمد واحد لا له مثاني. محمد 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 دليل كل الخيرات محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على هذا النبي الكريم المكرم مصطفى العدنان صلى الله عليه وسلم. يقوى سيرا رامتشن الله يتبتا غما ينشي ما في بيكي أو دون أبنجدي كري دليل سيرا ما يجرما دبابي ما يجرما دي إتمسا ما ينشن دي إتفبا وان دي إبيوشي دي دي جكك النبي ني تنكا في النبوة منزو تنكا في بنزنشي النبي أدائر النباوة bazo a da'irar annabawa mabudin rahama dalilin tuba cikakke ne tsatsi me wa ake ci wanne shine harshen ubangiji abinda nake nufi mafadi da fadin ubangiji duk wanda yaji ubangiji a bakin rasulullah duk wanda ya ma duba ubangiji dalilin manzon Allah duk wanda ya dai ta Allah dalilin rasulullah duk wanda ya ba Allah daidai dan rasulullah wanda yi wa Allah mai kyau dan rasulullah mana yaji cikakke daya kwallun kwal ya ci jiya ya ci yau bai birni gobe yau mulki ya mati shi kadai na gasken gaske annabin da ba kure bai taba laifi ba
cikakken nitsatse mai baiwa kowa kallan annabin da baya baula ko hagari ne ma yake yi cikakken nitsatse wanda Allah bai fade shi ba sai da alkunya karimi uban karimai bace Allah ya fade ka tsantsa ba sai in bai bada labari a wannan labari khabari ba a boye suna dan za a sau dan za a tsammanin wani ne ba zai ce maka ba bale ce maka ma kana muhammadu bai ce ma kana nabiyyu ba karkarta wani ne sai ce maka ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatibun nabiyyin aba ahadin abul ajsadi awul arwahi bal anna muhammadan bi manzilatil walid annabi a matsayin uban kowa ne amma ayat tana nufin ba uban da ya haife ka ba yafi uban jiki dan jiki na samu dan nan wannan jiki sai annabi adamu ya sa annabi adamu shine sai mai shu ya ci ɗayan itaciya fagawa sai ya kyauta da miji annabin Allah ne ba a cewa ya haddaka fagawa sai ya kyauta ina ruwanka nabi ake a gaban annabawan Allah shi manzon Allah fa abul arwah uban ruka ne uban rayuka ne duk wani rai a ƙarƙashin damu yake me yasa shi annabi ne tun babu nubuwa wa ana nabiyyun arifun bin nubuwati wa adaman bainal ma'i wa din ne za ka faɗa hadisin rasulullahi wanne annabin nan da Allah ya tattara annabawa wa iza akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa rahama thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tunsurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu wa aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin wannan annabin ya tinka fun dubuwa annabi ne wanne zalika masarhum fit tawrat wal injili wanne annabin nan tajudahu makatuban indahum fit tawrat wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wanne shine safahu fit tawfit tawrat wanne muhammadun kab muhammadun fari qari'u fit zaburi wanne muhammadun sahibul kayl wal mikyali a cikin mai shirin tafan annabi ibrahim wannan din eh sai annabawa kun yadda da shi zan tura ku me yasa shine annabin ku in ku annabawan al'umma ne annabin eh shine manzon ku in ku manzannin al'umma ne annabin eh shine fa kaifa idza ji'na bi kulli ummatin bi shahidin wa dina bika ya rasulullah haula bi shahida shi kadai ne ko a kiyama shine annabin annabawa wannan annabin eh madayanci da nabiyin sa waye waye shi ayyana nabi Allah ce masa hular azaba تاي ومنهم من يقول اني اله من دوني فذلك نجزيه جهنم اكن رسولك اا فالله انك يا رسول الله كاي ذاك لا في ريف تي جاي كاي ما ذاك في ريف ذاك في لك الله ما تقدم اما كاي كاي بنزا كا هولي وما تاخر اما ذاك غوبي تيجا وانزلنا عليك الكتاب لن سوكم مكا القران والحكمه دا ابن دا كاي كوم سناني wannan annabin kwai baka da an fade shi chak sai ce ma kana muhammadu wama bazai ce maka waman nabiyyu illa rasulun kada khar ai annaba da waiwa ce maka waman rasul a annaba da ya ce wama muhammadu illa rasulun kada khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila kanaftum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibi fa nadhi billahi shay'a wa tadallahu shakirin me sai fada saboda sunan bazai koyi ba a gurin amma Allah baya fada sunansa gaske baya fada ba zai fada ba yace wa ma unzira yace ala nabi ba za ka gane ba ko ala nabiyin ba ka gane ba ko ala rasulin ba ka gane ba yace ala muhammadin fa akwai boyo babu rikici Allah ne yake da shaida shi kadai ne a kiyama shaida sa daya ne wa kafa billahi shahida kace wai sai ce muhammadu والذين معهم أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة والإنجيل ما يسا سوى لون دليل كساء بعد السنة عند بكري كري أما هكذا بند رسول الله ما يسا ورسولنا كي يامن نكونا شكرا غكرا دا ياسين ياسين مؤنس wanda shi kadai ke dai bakewar Allah in yana da ita balle babu yasin ɗaya tun da kai sani in rabu sunana da kai wa'adi billaha
gidan annabin da aka yi masa wannan duk qur'ani ina wa'di wallah wa'di wani akwai wa man yudi ir rasul fa kana da allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alayhi fi za qur'ani duk a qur'ani ka tuba ce wali lahi izzatu a fadu wani annabi ba nawo ba a ce wali rasuli ko ka tuba din wallahu wa rasuluhu a daura wani annabi an yarda hukum ba rasulillahi ba tunda kake duk 30 qur'anin ka ka tuba jin an ce qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni damirin ya koma kan wani kuma sannan kuma ya koma kan wani da bai yuhibbukum allah sannan wa yaghfir lakum dhunubakum وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم ما كان الله معذبهم وهم يستغفرون شي كلامي تك فشهد لي قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى شي كلامي تك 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 الدنيا الدنيا هل لها اين تك وان الله تشي زوناك حوتا كركب حلا ان بند شي با كل با تشي تاشي حلا با ومن يجاهد فانما يجاهد haka ne haka ne fa abudullah wa aqimus sala ko wanda ne ba ka ce a ma anzalna alaykal qur'ana illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal ardu was samawati wal ula fadayanci da Allah sai waye sara musan ya fadin darajar sa in yace yasin sunan waye rasulullah sai yace wal qur'an al haqi na rantsa ba da al qur'ani mai girma innaka wallahi darajarka fa lamina mursala amanzan zababbi ne kai me yasa ai tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama allah wa rafa'a ba'dhum darajatin wa atina isa ibn maryam al-bayt wa ajrallahu bi ruhil qudus subhanallah idan wannan sai dai koma ba ta rusul tilka ayatu la natul wa alayka bil haqq sai wa innaka la minal mursalin sai kor in banda shi wa ake wannan babu wa zai bas akwai wanda isa shi ne dalilin la ilaha illallah kuma shi an ce la ilaha illallah ce musa rasulullahi ko kaji ibrahim rasulullahi ko kaji yuharuna rasulullahi ko kaji duhu rasulullahi la ilaha illallah ko an arshi haka take babu canji ko an arshi haka take babu canji karimi ne alkabbas gira wanne dan abdu da bai zo zikidir ba wanne cikakke da wani wanzami bai ga al'aurarsa ba wanne da yafi unguwar zoma shafa'u babar abdulrahman bin auf radiyallahu ta'ala anhu idan ce unguwar zoma manzan Allah da ta zo ka da ku akwa kun sabrin ta koma me yasa nazifur munassab awakas izo karimi da wulakantar da da wulakantar da kwatan dunkwali ga kullun amma ya zo makhulun minallahi da kullun sa daga Allah cikakke ne ba sabulu kunya awakas izo dan abdu kai ka ce malaiku ne suka dare da farun wata a hannu suna wanke dawa muhammadin rasulullahi karimi da duniya tai bako shi kadai ne bako har abada ba za ta mai mai ta kamar sa ba ya zaga ya zagar ya ciyar an ciyar malaiki ga ya dai tak ya cika duniya ya cika lahira jago mutun jago aljan jago malaika yawa Allah ya karimi shi kadai ake ne muhammadin rasulullahi wannan annabin aka ba mu sai ka kana ka fada kan shuru irin wannan annabin aka ba mu sai ka zo mana kai kai kuru waye kai a baka wannan annabin ana ga maka at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun ana ga maka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid ana ga maka wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis sai ka kuru sai ka kuru in akiranka musulmi mai kai wa annabin ko ka ji abin da yi maka kai mai kai masa amma saura ka ji abin da yi masa shi kai ne annabi wanne wanda in ya ga dama ka shiga in ba ga dama ba ka fita kuma a kona ka fa in tawallahu fa qul hasbiyallah alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim to ko ba yake zuba ba mai dame ka ni kai na ishe ka ni kai na ishe ka kowa ba ya tafi in ya sha ayu zuhibukum wa ya'ti bi khaliqin jadid haka yake iya sha yuhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin yaso da wadansu ya shafe ku iya sha akan annabi da la tabdila li kalimatillah gashi nan dan abdu babu canji shi kadai ne tat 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 ya yake karimun ne tunjin da shi a shubuhul abadi ne me yasa shubuhul abadi arashi wai sa wa Allah Allah wai sa wa Allah Allah wai sa manzon Allah Muhammadu to wai aka fari wa suna a ciki arashi ilgazi nake yi wai aka fari wa suna annabi ne ya fara kiran Allah da Allahu
ko Allah ne fa kira manzon Allah da Muhammadu tambaya ce kalmar Allah na da farko a wata bakin aka ji Qur'ani a ta iballik ma unzila ilayka wa illam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'sibuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin ballik ma unzila shi akwai abin da yake cikin su ka kade su wannan ni da kai ma unzila aka ce abin da aka saukar ashe akwai abin da annabin ne ya sani kage ki ta kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ashe ba irin mu bane Allahu da wani ya ganawa take ana basharun ne mutun da ya mithlukum kamar ku asuffa amma yuha na da personal secret tsakana da Allah kai me kage da shi eh ma yanbiku anil hawa in huwa illa yuhayyin yuha wane wani annabi ne da kowa ban sai ke sanda sa wannan annabi eh haka yake eh to me ka sani akan sa me ka sani akan sa kaji yadda kike shine hanyar tsira kai ba fitkar aljanna kake shi kuma ba fitkar iwa Allah yake yake me yasa kake ba fitkar aljanna sau tafi karfinka me yasa ba kike ba fitkar karfinta shi kuma ya fitkar karfinta kwarai ya ba dabba aljanna bai bata ba bai bata ba bai ba dabba ba ya kace da jakin sa ya afir wanda annabi yake aikin sa bakin jaki ne in za ka kiyasa abi sai kice da jakin jeka ga dan ka zo kana na buga kofa ka bude ga jaki ka san annabi ne yake aikin ka ku ka ce gaban annabi ne ce ku ka me ga jeka ku sarkuwa da diya rasulullah a kiyama ya za sai annabi ke shafa ce in na tafi za ka biyo ni bana tare aljanna ka ce tawaye kun karai na kan sanan ba ta annab bane waye mu kullunta waye mu fitahul janna waye mu fitahul janna to shine mai gida shi ke da mu kulli mai gida shi yake da mu kulli kai ana neman azana neman ibada dan a baka lada shi ko annabi ya girma lada kamar ya girma lada eh duk mai neman lada da shi ke samun lada duk mai neman lada da shi ke samun lada in ba dan annabi ba ina ladan akwai sallar shine wanda isa ce sallu kama ra'aytumuni usalli akwai mai azumi shi ya kawo mana azumin akwai mai zakka shi ya kawo mana ita akwai mai haji shi ya kawo mata ida kai da Allah ne ya hada kun ba annabi ba ka san shi ne ka san ya yake ka san ina yake ka san su fasa ka san zancen sa wai hada ku muhammadur rasulullah me isa in ka sani kafin ka zo ka bi shi ba Allah kare na kare saboda annabi fa dan annabi na roƙa da Allah wallahi da ba san Allah ba Allah saman mene amma dalilin da muka san saman mene Muhammadu Rasulullah da bai fada ba mun jahilta haka ne me dalilin zai tare kiyama ma tukun bai sha Allah daga kabari na wuta ta wuta ba na aljanna ta aljanna eh ko sai ya fita nan amma me zai zai taran a nuna dan gayi Allahu Akbar. Aruna isashe. Sadaran yawmul fazail akbari. Haka ne? Wata da kullu zati hamlin hawlaha wa taran nasu sukara wa ma hum bisukara inna azabi. Azaba ta mai radi wace yawmul firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati. Li kulli min imrihum yawma izin sha'an yukuli wa inna yawmul zalzalaha wa akhadat ar-rizqalaha wa qala lisanu balaha. يوم يكون الناس كالفراش مبسوط وضع كل جبال كالإهلل منفوش القارئة وما أدراك ما القارئة يوم الحق وما أدراك ما الحق يوم النازعة يوم البذيء الأكبر وترانا فورد على يتي يا إساء أنت قلت للناس تخذوني وأمي إلى خير من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بها إن كنت قلت خوفا قد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي إنك أنت علام الغيوب وأنا زاد إي إلى مكارا زاد جعلنا زي كلاري باب أنت زي بركا والله والله باب أنت إيش كما هاي فاي زي بركا وبنجي تاكي أنا الأنبياء أزت أنا المرسلين أزت أنا العلماء أزت أولى الأولياء أزت أنا الجبارين أزت أولى ذو الملوك أزت أنا المتكبرين كوا بابو يفعلكم اللي من الملوك اليوم ويجينا ملك أزت أنا أدرم بإساء إساء ماذا يجيش كجي بحنن كيسا وادع الله يد الله فوق عيديهم وان إساء الله أيكي وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى تتكد إساء يمكنا الله أكينيني وما يقلق على سواء
cikakke mai birni mai makwanci a birnin Madina ya yake qarasu muqaddas mai tsarki mai tsarkakewa wannan dahirun min qabl al-duhuri wannan zakiyul azkiyai arifun qabl al-irfan alimun man a'lama kull shay'in sirru rabbani mabtahu al-gaybi waz-zahir wane al-awwal fil maqami wal akhir bi darajati shine farko a maqami kuma kullun annabawa ya rife farkon fadi dan abdu karshen fadi dan abdu wannan farkon sa la ilaha illallah muhammadur rasulullah karshen magana la ilaha illallah muhammadur rasulullah faqad naja wane madayanci da kake yaban sa Allah ya yabe ka wane wanda kake fadan sa Allah ya fade ka wane wanda kake masallaci Allah ya ma salati wane wanda aka dire asamin din sa gaban Allah da mala'iku ba ranar submitin والناس بها بها سامن دن إن الله وملائكة خرجوا صلونا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما يوشي ناسك علي بابو يهن أنبا وان وان النبي نبذير راجيه بقبان النبي يوم الكيامة أخوي شي أخوي أخوي أشياء جاري من إيلي جاري من إيلي سأجاني من الملك اليوم سيقد roba ta dari jan hannu fari ta sha fito ina gidan lillahi wahidul qahar lillahi wahidul qahar lillahi wahidul qahar sannan zati zai burbusa wannan annabin aka ba mu bai ceton mutun a duniya ka ga yan wanda suke da istighfari in ba mu ba so sai ga istighfari babu na ga su faqatu bi anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum ku je ku kakkashe kanku Allah هو كورو كده ده تنخاسئين موفا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا دمنا يتنك إسر مي إسا محمد رسول الله وانا عاك بامو أنا من ده إيه انتنا بيضا ما ننشي جيبا إذن بعد نشي بنا وعي كده ما ده وعي إذن سنة وعي إذن سنة بعد نشي با تو وعي كوامي علمي shi kada da dalilin ilimi dan shi zo da qur'ani yazo da hadisi yazo da fiqhu yazo da nukka yazo da sarifi yazo da mandiki yazo da balaga yazo da dukkan abin da ka sani ilimi shine dalilin zaman lafiya in ba da haka ba sai mu samu dan shamajikan makure shi wato kudin sa ba a cewa komai babu shari'a ba haka bane bara ma bindiga a kunne ka zo gidanka ka miko me za kai da ni babu shari'a ware ta mu رسول الله يكامل من حج مقفتك أنزونا لافيا يكاوى زمن تكيوى ميتو أنزونا لافيا نكويا من كاسوانش باك برمو ينكنو من بتم ولن قاعدية تسير السيوى باك بني يكويا من كاسوانش باين نن يبنى مي يكويا من زمن تكيوى أولي إنك غابة تنين أقل زاما تسع أن إسكاني كرجا إكربا مصري مزان الله بني با فرا با مرمشي با كليا با كومي با حق رسول الله يبا haka ga mace bata bin mun da kyau irin iska ƙarya take ba masoyin rasulullahi ba haka annabi ya koya mana ba kare lafiya ba a gulmar wani annabi ya koya mana ba ba a zagin wani annabi ya koya mana ba ba a hayinci annabi ya koya mana ba ba a lugushi annabi ya koya mana ba komai sai da lamarin rayuwar mutum koma ci kana duniya ce ku zama ɗan gayi ku kare za a za a saboda ni za a ba ku sufar ɗan aljanna a aljanna ne ake kwalliya na dame da farko suka mutu da fata suka mutu ba wanki suka mutu da kadara suka mutu mufa kai ya fi 70 ka sa wannan ka tura wannan kuma Allah yana son ka na lafa ana haka alfarman dan abdu bayan wannan mu kadai ne wanda kullun ka kira manzon Allah sai Allah ya kalle ka me kake so kwankwasan bude sarfar tudi tambayin baka me bukatar ka kai ne ka so a dawo ko ko lafiya ka so a bayar kudi ne baka da shi ko bukata kake da shi ka tangarce ne in bude maka ka kasa ne in maka ka ki kai wani in kai ka ko kwayaya duk da haka kuna tun abin da imana sai ki waka zalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas bai kuna rasul alaihi shahida sai da rasulullah haba ya musu ya manzon Allah mu ne fa masu fanki ku ma tsaba da kun minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba wa in khiftum an la ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum mu ne fa masu ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibatin ma razaqnakum wa shkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun babu bane to kuma dadda haka mu ne sabiqunal awwalun
mu muka zo a karshe da mu Allah zai fara kiyama ya rasulullahi kaje da kai da al'umma ka ku shiga aljanna kafin hisabi anan ne malamai suke ta kai kawo wasu sun ce sai annaba su riga mu shiga aljanna mun ce a sai annabi ya kai mu aljanna mun huta sannan ya fito ijito wannan darajar mu wannan darajar mu kowa zai ba hisabi banda mai san rasulullahi wa innama yuwaffawna ajrahum bighairi hisabin za a cika mai ladan makafin hisabi sai mi wasa sai a wasa to wannan annabin shi imana wannan madayanci haccin abinci ya koya maka me yasa kakka ciki kakka ce kadan ci kan lomomi ka sha ruwa kai dan fashi da kyau yadda zaka zauna ma dan mahaifinka sai da ya gaya maka duk dan da yake bin iyayen sa lafiya wallahi dan makarantar annabi ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا قالك اجل دنيا يجي تنقشوا جميل يا رسول الله يا والعمر كوان دي بيئة ينسي ابن دي قداما الجنة سي قداما سي وجه قداما بحديثا انا بني باشي بني دكا كنا صورة تلوشي كوشيتي كما ما قلن تلوشي ايه duk wanda zai uban sa mutunci na rantsi da Allah sai talauci ya kashe shi gaskiya nake nafsi ne duk ta yake manya surruhu an ya mutta fi umrihi fal ya birgwa ne shi wanda yake son rayuwarsa ta yi tau ya bi su za mu magana da girman kan banza girman kan gof imanan dan bokon ta kare dan diploma ke ko digi ba abin da ka sani Allah gara ma za ka yi wa Allah gyara wai kai wanda tun ba kai tun ba a san da kai ba isa mar da samuwa ka zo kuma isa mar da kai gobe ka kashe ka ka tashi bushe banza i babbace ka i kone ka haka yake ba a wasa cikin bin Allah in yace in yace a kawai in yace a wai bar wannan rasulullah wai zo mana wannan manzon Allah duk wannan i har inda zaka sa kaya shine farkon wanda ya fara taje kai اللهم صل على من سن التعجل الله كي صلاتي بس وند افار تاجي كنسا دون كليا كلي شي كويا ما كيد ذاك سا وانت شي كويا ما كيد ذاك جيس شي كويا ما كيد ذاك وانا النبى وانا مجيشن وانا شوكبان وانا امن تجن وانا كريمن wannan mai girman wannan mai daraja mai daraja da kai Allah ya hada sunan sa da nasa wannan annabin wanda duk kururuwar Allah a bakin sa aka ji wannan kada din wannan speaker din na Allah wannan din wannan sakataren din na Allah wannan din wannan mai sarki da iga baci dukkan wannan Allah ya tsarkake shi wannan mai isar wanda ya takata kashin fadar Allah ta kalbi madayacin da ya gama duniya kaf da la ilaha illallah shi kadai mata ashi kadai da yafi gaban baki ya fada darajar sa in za ga yamin darajar sa ga yamin ta yau ko yau Allah bai masallaci bane ma sallabi sallaba ma zikiri bai zikiri ba man jaa bil hasan fa lahu ashru amsalha daraja nawa yau isamu shi kadai daraja nawa isamu sai kun daga gayyata jiya gayyata yau mana ya fi gaban baki duk mai ilimi ya gaza ya fada rasulullah in zai fada min ina inuwa sa take rubutan ina ruwansa ina ba hayarsa ina ba walinsa ina maninsa akwai baya zaki ba ji shi a tshawa ba baya hamma sannan kuma baya gyatsa rubuta min yaya yake gaya min shi yaya yake yaushe ya fara ابن عباس يا رسول الله نبئني عن الوان خلق الله اتي روح نبيك قيان وي هجرايا كوكو وفاتي رسول الله اكا بني كوكو قورايا باب ان قورا ام ان رسول الله فسرم فكان قاب قوسيني karatu nake in mutuwa yayi aka binne na fa kana kaba kausaini baya bace ina take ikinta kali yana ina yaya ta oho
na daya shi kadai ne dole ai kawo mun kafa da shi kamar ya tilas tilas dole ba wani tawili bala ba wani tawili dole ne kawai wala duk bai kawo mun kafa da annabi ba shi da sanda wai fara da sanda ku hakuri Allah da ya isa ko isar da ka gani ko Qur'ani ta yi warka Umar Raki wa aqimu salata iyaya subata take duk Qur'ani ga malaman nan duk Qur'ani ga raka'a da yake cikakkiya idan ka je ka ratsa kai ruku'u idan ka je ka dawo kai sitada idan ka je ka dawo kuma ka zauna duk Qur'ani akwai ne salla salla ce taka warka Umar Raki'in wasu jibu waka tarib ya subata take jama'a ba gaskiya bane ina duk qur'ani ina sallar asuba raka'a biyu ce ina sallar magriba raka'a uku ce ina sallar zuhur raka'a hudu ce da isha da asar ina biyin fara a boye biyin fara a bayyana biyin kashi a boye ina zama tahiyya yake na'am ina ina ko da wannan ya gano ka san ba za ka kawo mun kafa ba to da ba za ka kawo mun kafa ta daidai in ka isa kai sallar ba kai kaman kafa ta annabin ba ba gaskiya bane kuma dole ka shiga da shi zaka tashi sai ka shahadu la ilaha illallah sai ka zura ka'a biyu sai ka ce assalamu alaikum ayyuhan nabiy sai Allah ya kalli annabin karba ce a karba ki to ai dole ne da shi dole ne sai da shi dole ne sai da shi wannan ka dauka Allah ne ibaka wannan dan wadar rasulullahi ibaka wannan gashi nan kuma dole sai da shi dole ne sai da shi je ka wajen ubangijin shi kama hanya je ka gaba zaka yi ko yamma idan zaka je gaba zaka yi ko yamma sama zaka yi ko kasa idan ne babu Allah idan ne babu shi to je ka neme shi je ka je ka je ka neme shi idan zaka neme shi sai dawa sai ka gwangwa sama da kaji dole kai kawo mun kafan nan saboda duk ibada kan ba salati dan iska ne kai haka yake haka yake kuma duk salati gaskiya ne matsayiya za ce da shari'a amma ka tuna darajar rasulullah dole ne in za ka yi azumi sai ka yi wanda yi in zaka aiki hadi sai ka je garin annabi da wannan tilas dole in zaka ta qur'ani dole sai kai kamun kafa da qur'anin manzon Allah in zaka hadisi dole ka ta hadisin annabi na wannan baba kawa dole sai kai haka to kai malam ba kai ba ma mahaukaci dole mutum ma shashasha mai gudawar mai zawayin mai ciwon kai wai bai mai masharin bacci to kai ba da kai nake ba mutum wai kage ka Allah waye kake mu ne Allah ne waye mu Allah da Allah bai kawo mun kafa da manzon Allah ba ya muka san shi daya ne shi ya sauko shi mana shi daya ne da waye da waye kawo mun kafa muka san Allah daya ne waye kawo mun kafa muka san shi abin bautawa ne da waye kawo mun kafa muke tsoron sa da waye kawo mun kafa muka san akwai wuta akwai aljanna ana kariya ne ko kuwa ko Allah ne ya sauko ya ga maka wai ga ma qur'anin wai ga ma hadisin wai ga ma ayatul Allah wai ga ma aljannah wai ga maka wutar wai ga maka cetar wai ga maka hisabin wai ga maka tsoron Allah wai ga ma ayatul Allah wai ga maka ilimin wai ga maka al-qiblar wai ga maka Allah annahu wahidul qahhar la sharika lahu wannan yi wasa cikin annabi yayi mun miƙe wallahi kidan da za a yi ba kwana wannan annabin da ya tara mu bai babu bambanci ba ita duk duniya kowa ya bani wakilin sa saga tura sun miko Salman al-Farisi da Suhaibul Rumi ba wakilansu bane gaban annabi ga larabawa da yawa ga mutan sin
sun aiko nasu yana gaban manzon Allah ina baka ke muka ce ga bilalu ya rasulullah baka bane ga usamah bin zaid baki ne hibbu rasulullah shine wanda annabi yake kita shi baki ne baki ne baki ne dan ummu habiba mahaifiyarsa baka ce sai tara duniya gaba daya a gaban sa sai zama nabiyul umma sai zama annabin al'umma ne gaba daya kowa kowa ina gaban rasulullahi ba kuma wanda ibari ba wanda bai masa tura ba kowa ina karkashin sa yau gashi gaba kidan mu al'umma manzon Allah har abun farin ciki in yau mutun daya a cikin mu yayi mafarki da manzon Allah ya isa gaba daya ya cece mu in mutun daya yi mafarki da manzon Allah gaba daya ya cece mu ba lalle sai ga annabi larabe ba magana hadisi miki shaqi marra ani fil banami fa qadra ani haqqan fa inna shaytana la yatashabaha annabi yahya annabi shaqi aka ce sai ba ya ce a ai shaqi fa inna shaytana la yatashabaha tunda al shaytan ba zai kama da ni ba zai kutuya baki ce ni ne ba a an ka gashi ko shi ka gani kai baki alaikum in an ce annabi gari ko shi ka gani a ai sai ba ya ce to ashe shaytan zai kama da shi kenan an gane ni kuwa a in yazo ba so baki ba shi to kana da bin shaydan zai kama da baki kene ce annabi ne a annabi ya ce mana la annafiya ya kore idan mutun daya ikal ika annabi anan ya ishe mutun kaho yawmul kiyama wannan da dare aka ba mu inda ana ka ci a kirga mutun nawa ne saka annabi wallahi ba su kirku ba sai dai da yake ban san ko kawai a kwance kuke ba wannan kila kwance ake amma ya zan sati ba ga annabi hankali na kwanta Allah sai ga wadan wuta ne ai to gaskiya ne a bacci kake yi ko ba da shige kwana ba ba da shige tashi ba tar da wannan karshen baccin sa ba annabi bane da uban maza kwanta ko jaraba ne a jikin ka ta assalatu wassalamu alaika ha bacci da kullun kika man ahabba shay'an aksara min dhikrihi wanda yake san abiye yawa ta ambatan sa aya sub a ta asab me ke sani aya asabul sabu annal hubba man katimun ma bainal muslimi min huwa mazlim ai masoyi ya boye soyayya sakari ya yake wallahi ba masoyi bane magana mu ta kwanaki akan budurwa fa wani ake kashe shi na ba kashe akan budurwar akan neman kudi wani ke faruwa daga roka ta matsa dan banza ya mutu akan siyasa ana ta ga PDP CNN CPC waye ana za halaka wani ba haka bane wani kuma ba akan tallan zain ko free call ma zai mutu kullun walaida shau ibrahim da ta yi ta fada ha bala'i to fada ha bala'una san bala'i san man sheshe san manzan Allah shine bala'i Allah ba abin da zan mallaka wa rai in ba rasulullahi ba to yaya wancan mai budurwar da wancan mai sana'ar da wancan mai MTN din da wancan dan siyasan za su fika tun kawo da abin da suke so nasu na gangan budurwar tikkar da ta tsofi kai wauno ka ji kake amince ta ma da sannu ma za ta ci amana ka goma ce baka kawurce ta ba ba haka bane da me bin duniya ba tsina ne ta kai tabbal li dalib dunya sana ilaiha sababa ma yastafiqu garaman walau ni fardi sababa walau dara da kafahu min ma yarumu sababa jabu zaiti mukabatul hariri da me ma duniya sai da dan kan amma ya ishe shi garan siyasar can an ci siyasar an bashe so san duwa wa kagindin a gindin mai kira gindin bishiya shegu musala ba haka bane ba haka bane ga mai tallan zan din can abin da ya samu ya karar ya zo ya ta dana sani kaza nayi ka ga yan wanda ya so annabi ya dana sani ka ga yan wanda ya jawo nan ku konar manzon Allah ya noma ya jawo babu duk wannan darajar manzon Allah ce haka ba mu satirul basatur ya zata ta ba a duniya a gobe kiyama mu ne masu sittira kowa ina rana banda hababu rasulullah kowa ina kaikayi banda hababu rasulullah kowa ina kakazangi banda hababu rasulullah kowa ina nadama banda hababu rasulullah kowa ina rana kefe banda hababu rasulullah kowa ina sayar da zai yi banda hababu rasulullah kowa ina tukum banda masuwa manzan Allah bai sa mu muke da uba irin muhammadin rasulullah bai kuma ya ke da ubi tuwa sa ba mu ya ba ya za a gane mu nuruhum yasa baina aidihim wa an aibadi yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahum muna nan da haske za ga mu mana mun ta so me mu ne mas tambarin muhammadur rasulullah wannan abin da imana iyayi
ku abokai na gaba ɗaya me muka yi dubun gode me muka yi me muka yi ko da shawara mu sun yi wannan barazana ce laysa fatan ban yaqulu kana abi inma alfata ban yaqulu ha ala sa ko da shawara mu gaskiya sun yi amma sun sha wala shazir wazratun wazra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa an sa'ahu sawfa yara kana kwace zai iya baka ko kana fa yin saye maka yi saye maka wa mai sa mai fukar ya ci koshi kai ka cika abinci mai sa da baban ka yi aure kai ma kake neman kai aure mai sa nasa bai wadatar da kai ba za ka yi renin hankali ka tashi malam ka bi juma cikin gonar manzon Allah nanu ba katar gona ce ka gama noman ka ba wani bai hango ka ba ya hababu rasulullah da manzon Allah ba a da na sani duk wanda yake neman employment ya rasa daukar aiki ta wajen annabi ta wajen manzon Allah ga sana'a da ba ta tasgaro tasgaro ba a tasgaro ana nufin ba a asara a ciki inda ka shigo za ka samu kira rasulullah kaga Allah zai baka ida manzon Allah kaga Allah ba zai da kai ba kai wa annabi kaga Allah zai kare ka ka so annabi kaga za ka tashi a mutumin banza ne amma abu kunya gidajen ku ba a tambaye ku manzon Allah bai zama wulakanci ba annabi ya aula bin mu'minina min anfusihim annabi ne ifi kowa dacewa da mu shi yafi cancanta da mallakar mu sai ka tambaye ka ya kasuwa kuma ka amsa amma yaushe dan kai ce maka ya rasulullah kasuwa ka fi so ko dan abdu kuma an gaya maka an ga ku an fuso kuma wa ahalikum nara ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum ila allahi marjukum fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun yau ka ajiye mun ku anfusakum wa ahalikum nara ina atibu auladakum ala thalathati khisalin hubbu labikum ma sanka ba tana barar rasaka ba ta rika baka tahiya masoyi rasulullahi ran kai baki baka dariya kada nan budurwa ko ku da dai baka ga masa ba munafiki ka fito ba ai fanka baka rashe shi da annabi ba dan ka yanga lata ta ba baka siyo min annabi ba ai ka ji kunya wallahi a ce duk zabarin sha'awa da idan ba annabi ne kai da makocin ka ba ku sai da san manzon Allah ba abokin cikin ka ba ba hirar rasulullahi zubudan ka baya cikin manzon Allah sai in ka ji an nerori sai ka kama takama fitina ne jauzara ce dukiya ƙarya ne abu tsayayye jami'un ne jami'ul fardil asabar qudubur rabbani inda da'atul anbiya wal mursalin waliyullahi al-akbar fa zaka muhammadur rasulullah shi tare ne wanda bai lankushi ba shi ne da retak malamin da bashi da malami gaya musu ga malami na bashi da malami ummi aran ana kuma dalibin Allah sanu kuri uka ashe Allah ne malamin sa haka yake gashi da tau ga kan hali ga cika ga cikar dabi'a ga ilimi ga kuma karantarwa ga girma ga girman daraja limamin mala'iku ne in ta gaban ka sallah ga cika shi da jita annabi Musa har zuwa annabi Adam duk da rana kake ne ba shi kai ne wanda saka suka raba da ubangiji yaya yawm taqama kowa da farinsa waji rabbuka sai gashi yazo mana me yake ya kadimu ilfo gashi yazo ina gabatar da abokin sa wani abokin sa Muhammadu Rasulullah wal malaku saffan saffa ina ra'i wa ina kasar wa arjo mazan dakka dakka لمن الملك اليوم لمحمد رسول الله ومن ذا الرحمن فذاك من ذا الله قام يرحمنا ان تجي على نبي رحمه ويا اهل الرحمه تو كل ما سوى لا تاتى محمد رسول الله ان الله لا يرحم رحمه لا تكش من ذا الله مالا الرحيم ما جن كاي وباقي جاء انا ربي المؤمنين رؤوف الرحيم محمد رسول الله مالك يوم الدين ولك ربي شفيق الامه يوم الدخمة والعذاب بيكون جيران دين mai sa afadar rabbani muhammadur rasulullah mai harshe kowa ya zama kurma mai basu kowa ya rasa tsayayye kowa ya take kai kadai na gaske mai haske kowa ya yi duhu kowa a duk sanamu a tsaye kowa ya rasa namu ne da shi kowa ne ba yake namu ne mai bayarwa karimi da Allah ke masaki Allah ne ke kirari gashi dan ya taho madayaci ne cikakke kowa shi kadai namu mala'iku 70 ne a baya kowa a kasa namu akan buraka kowa ina tsara gefe namu yana murmushi kowa ya sha kudu namu yana haske kowa yana doyi namu yana wari kowa
ina wahala nabi yana sanyi kowa ina rana rana madalciya nabi na cikin fitil dishi yau la sille illa sille huma asbiya'i auliya'i Muhammadu Rasulullah da wannan zani shuru wannan sansa ba zai samu haukace ba saboda wannan zami bacci muna da wannan zamu kasa kake tsammanin akwai wani tsira bayan wannan ashe mutum mahaukaci ne inda wani kamar Allah me yasa Allah bai nuna ba inda wani kamar Allah me yasa Allah bai nuna ba na san babu kamar annabi shi sa Allah ya taka kowanne annabi birki wa kullu shari'atin masukhatun fi shari'ati Muhammadur Rasulullah ku tsaya bana ina kirtacin tsaya yahudacin tsaya wane ne tsaya tawa ake ta mai zamani ake ba a neman madadi ba a neman tarakki ya kare wani mai tarakki madayanci annabin zamani ka ci jiya ka ci yau dan Abdu ko bana jiran ka angon kiyama kai kadai na gaske dan birni saurayin kiyama ga ka mai girma ba tsoho ba ko kawo ne wa nabi sababu daga Allah sai rasulullah baka tsara ga annabi sai ba ka sha wuta wallahi ayya ma mai kullu da kulliya ubangidan annabi ibrahim ne shi kai ne dalilin sa ne aka ce wa rahmatullah barakatu alaikum ahl baiti innahu hamidu majidun ya ibrahim Allah kara ma lafiya shi muna da gwani kai na gwanai mu muke da karimi uban karimai mu muke da azimi uban azimai turgici ya kare tunda muna da manzon Allah tatsuriya ta kare tunda mun sabu rasulullah tsafi ya gushe tunda muna da manzon Allah zaman banza ya kare ku tashi bi tallan annabi kunji ku tashi bi tallan annabi kunji in taki mutuwa ta same ka akan gada ta kashe ka mutu banza gwanda a ce a hanjar annabi fuka mutu a tsatsari wallahi yafi mun kwanta mutu a gidan mu me yake yi ba ta mutu annabi na mutu ba ba ya ce kullun yubu asu ala ma mata alaihi ko ba za ta tashi shafsa abin da ya mutu me faru mu waye sakaban mu waye gatan mu waye matacin mu waye matacin mu waye shugaban mu waye limamin mu waye uban mu waye farin mu waye gidaran mu waye mai kai mu in ba da shi ka mutu ba da za ka mutu mutuwa nan zuwa take kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhilat jannata faqad faz ko da nan da mutuwa kuma gaskiya ce ka tawo ka ji karimi ya baka labarin jiya ya baka labarin yau ya baka labarin gobe kiyama zo ka ji isashe malamin jibrilu babu wasu wasi karimi wanda ya san ilimin jiya isan yau azimi wanda annabi ke da soyayya cika makin tsarin annabawa cika duniya da lahira me kuke yi ne har da kunya a ce an taron annaba ce wanda yake wancan garin bai zo ba wallahi tallahi da taron wata abin da yake sani da ya zo ba haka bane ko ce daurin auren sa ne ba zai zo ba annabin ya fi so ko ku auren ya fi so waye fi so in annabin ne iduro ya fito in ita fito ya je can ya karasa da ita kai ki ai da da alkan lawma fa inna lawma ijra'un wadawani billazi kana fi yatahu hubbu muhammadin sanadi muhammadin karimur rasul karimur rasul allazi la yafana ko mai rudi ne dan abdu ne gaske dai ta ko mai kabi zai kare amma fa annabi kama ka ci gori nake muku da ni kaina gori nake muku da ni kaina gorin da nake mana mai muka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam me muka yi masa to kuma ya muke tsatance ta sa gobe ba mu da mutunci kenan a ce ba ka san mutun sai dan wani dalili haka za mu tafi haka ya kamata mu tafi yaushe za mu farka ya ya kamata mu yi yaushe za mu farka shi kadai muke da shi ba mu da wanansa shi aka ba annabawa sannan aka ba mu shi Allah ke kira sannan ya kira mu shi Allah ke bawa sannan ya bamu shi Allah yake so shi kuma yake son mu shi Allah yayi da shi sannan yayi mana shi Allah ya dora shi kuma ya dora mu shi Allah ya nada shi kuma ya nada mu duk abin da Allah ya bashi mu yake ba da me zamu ce mun gode
يا موسى يا رسول الله يا موسى يا مصطفى العدنان مي ميكي سو مي ميكي سو إنانا بي خيمو با مي بي بامو با يا زامي لكم كتنا فدار رسول الله كما وزي قال لفين أمتي da kabar sai me yake fayyata bayan fajibili ya ummati sai azo fajibili azrail azo mata yace aji ta qabidan aw za'ilan daukar ranka zo ko ziyara ta yace nazo daukar yake ba wani da man baya al'umma ta ya maso ya muhammadin rasulullah ya maso ya manzon allah soyayya ta kiti annabi ya mana ita akiki soyayya ta kwai annabi ya mana ita iya girma annabi ya bamu katina fata ifa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan haka nan Allah ya sanya mu zababbin al'umma ya sanya mu kuma litakunu shuhada 'alan nasi kowace al'umma kowace annabi mu ne shaidar ta yawmul kiyama mu kuma wa shaidar mu ce wai kunin rasulu alaikum shahida in ku annabi zai shaide ka kasha kasha ai ba azalimi bane baya mugunta baya azaba shi kome kace ce shiki me yasa ka samu anan dan ibadar mu a'a dan isar mu a'a dan me dan annabin dan chaki mana kuntum khairu ummatin ukhudan lin nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar to wai mu me muke yi kai muna zare shirin kai muna zare shirin sai dai mu koyar yan awakin mu ko shanin mu ko ko ɗan matan namu da ƴaƴanmu da su suke samu a wutar jahannama innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim me zirke yi yaushe kuma za mu farka ya maso ya rasulullah dan Allah dan annabi ku farka mu a tafiye muke kullum business din muke nan annabi ni ko ban ga mun wahala ba ko mun wahala ni ban ga mun wahala ba na zauna shi ke wahala mu kuma kullum farin ciki sai zuciya ana ba ta abin da take so kullum nishadi sai zuciya ta gama da mai take so ka kwanta rum kai farki da manzon Allah can ka motsa ci annabi ya yi ko a gaishe ka me fi maka wannan dadi me fi maka wannan dadi ku yara rudin kanku kuke yi yanzu na za ka gan ka tsofe yanzu wallahi ba za ka dinga zai ka tsofe dani ma yaro ne irin ku ban sanya aka bi tsufa icin mun haka yake kuna yara karara sai ga tsufan cap kuma kana tsofe wannan ka san kabari ne Allah dizdin lazallan ka shiga zaka to wa tazawwadu fa inna khayra zari taqwa wa taqul ya ulul albab kubi taraji in duniya ka tare dawa mafi yawa mai kulafin da baya samun ta to kaga shekara 40 baka kuɗi ne me zaka da kuɗi babu ah baka bane me zaka da shi ka da shekara 50 ka fara tsinke furfura da mai ƙarya ne in dai duniya ta barbada ma wannan gishirin shikenan sai kabari ko ne mu tare da rasulullahi a hannu mu rika rasulullahi dan sai tsufan mu yayi kyau rayuwar mu tai kyau wa ayyamul hadasati faktanimha fa inna ayyamul hadasati la tadum dare kun kuruciya riba da sake ana tare ka gaba hafizin qur'ani cikakke ba wanda yake ɗan hadisi kwaya tufu aka kuma wai sai masoyin annabi wa kwakin nan man hada ci har man ga tsiyar banza ne babu yahudanci da ba mu gani ba amma duk shege ƙarya ne wallahi don kunnan ku nake Allah in kada ka zama jaka mutu a banza dan boko ne ni nagidi na san ƙarya ne a ciki nagidi kusan nagidi irin dan boko nan da ibu boko kai ya gane ƙarya ce Allah nagidi an ga nagidi ba wanda kaba ka gane wannan abin ruɗi ne amma ko an babu shi zaka zama shashasha wannan jama'a ta hababu din nan ni da kaina na kafare shi ta a cikin landa ni na kafa ta a cikin London ni na kai ta cikin Scotland ni na kai ta Oxford da kaina na kai ta ni na ga babu wani mai yanka a duniyar Rasulullah na ga babu ɗaya da
share watu da ambanda manzan Allah ne banka wani daya da yake fulliri rasulullahi ba ne banka wanda ko ina da shi ba amba manzan Allah ba ne banka dan da bai sare ba ambanda manzan Allah ba duk wani mai kalli ya dishi wai bai dishi ba yayin wa ake ko ina wa aka fulfula ko ina wa kake zamanin ya shi ko ina duk wanda kai takama da shi iyalan duk ne ku take ji zaka ji shi ne ko ba haka bane jaje jajayen gari zaka ji shi sai annabi kake ji je korayen sai annabi je shudayen sai annabi so bakaken sai annabi je tsaulin sai annabi je hosiyarin sai annabi ka shiga lattin sai annabi ka shiga cillan sai annabi ka je nesan sai annabi ka zo gidan sai annabi je ga saman sai annabi sama da biyar sai annabi a ta uku sai annabi sai annabi to kai wani wawa ne ka wanda yake bai komai a bakka da rashi Haba jama'a duk Qur'ani cika sababu dan da yake barazana in banda Rasulullah sai ka baka a baya ko ba makara kai ba bashi da waiki duk suna girma da ka ba manzon Allah baka faɗi dai ba malan kaji ka rage min shi wal tattare da ka dauka dora masa yabo kai muke so kai kuma ka kai mana yabon mutanta duk wannan mun ji kawo sabon yabo kawo sabon suna dorawa annabi da ji ka saba sa karkamu wannan karfe ka fi gaban kasa ka zauna daidai kai kare shabaki na rabbani cikakkare kika ciye kika yau kai kare farfarar ubangiji ka fifita annaba ka fifita manzanni sannan kan far rabbani duk tsiyar mai shanya sai dai akan ka dan abu kai na cikin kai na waje kai na saurayin gobe abun ai zauna daidai na Khalil wa'izo baka bai samu ba kai kai da Abubakar Siddiqu wai zauna gaba ka baka bashi ba kai kai da Umar Faruq wai sai kai bai tsira ba kai kai da gaske mai shirka ya zo ya tuba wanda imtucin yake ka ya tabe kai kai mai istighfari mai Allah mai rabbani mai bayan sharo ku bi mai sama da kasa mu bude wa san da brother wuta samanu ku tariya ko yaki ya Rasulullahi kai kai ga sarduwanu da hore ce ka hore yau garin ku za a sadu dole ka ji mara rubuta ka kai kai kifi da sunanka kai sharai dawa ga akwai da abatanka idan zakara rabbani ko bare zakara ba ya kyara na wannan yake kyara idan annabawan wa yake su idan manzannin wa yake su rabu wa da yake su ba wai da yake shi ba kuma ta nemi shirmi an je ka so annabi ka tsaya kana shashanci ka banza a duniya ka haukace hauka ake akan annabi duk masoyi da yake da hankali karya ne ba masoyi bane وكل حبيب يجل على حبيبه دكان مسوي كان سي زما حكاجين ابن da yake so annabi ne wanda ba sai da dariya haushi nake ji kuma da tuna ashe ga masoya manzan Allah ne idan baka binni da annabi ba a kiyaman nan fa shi kadai ne kuma ka sani kai dai zuba dan kaciya bane ya ne da kai mata ne da kai mutuwan nan azubi mai ke ban labari ba ta da mutunci har raka ka take unguwa mai dagara ma sai tare ka a hanya ba ta rakiya ai ta kai annasu yamun wa idha ma tuntaba mutane bacci suke sai sun mutu suke farkawa mu ne zai mana haka ƙarya ne da farkakin annabi miki wallahi ba bacci na mene ne bai kwana da barantami a kirkashin batashi sai fi mutun kaho mu da muke kwana da kaunar muhammadin rasulullahi da mai ka kwana da annabi na kwana da mai ka tashi da annabi na tashi ko zulubi ma tsoron mu yake dan mai guzurin manzan Allah ba zai ji tsoro ba istighfari da yake take gafarta ne ba na gafarta ba ina ko muhammadin rasulullah da sunan annabi da sunan istighfari wanda aka kafa da Allah annabi in ka tuba jafe maka za ai jafe ta kama karfi ce sai ka samu annabi sai walau allahu yazalmu anfusahum ja'u ka fastaghfirullah wastaghfir lahu bil rasul wajallaha tawwabar rahima sai ka samu san Allah zai ba gafara to astaghfirullah ce tabbata muhammadin rasulullah in fade ka ai mun gafara in an mun gafara lawajadullah kuma Allah ibanni da shi ni na sane tawwaban ya gafarta mun rahiman ya ji kaina sai ku bani da shi ne kyale kwaka to ai ni ga nake
kai ba kwa fahimta ta ne ina tuna mana annabi ina nuna mana manzon Allah jawo shi nake kusa kusa karban sarrage kima ta yayi to wannan annabin da Allah ya baka kake zamanin kai wasa wasan me zaka yi manna mat na mat ainahu wanda duk ibaci wallahi zai gaba cin aidan sa na me yake cin duniyar in ba da annabi ba ko me ka kama zai kare ina zaun muluk ina da kauran din mulki ina da sulaimanin to walau qalat ad-dunya tadumu li wahidin na kana rasulullahi hayyan wa baqiya in da garin da zai sa daure dai take tabbata da annabi yana nan wallahi kabari ba abin kibale tunda annabi ya shiga zamu zo wallahi mutuwa ba ma kin tunda dan kabari dan da muna santa amma da me zamu je da kai ba ni da komai rasulullahi ba sallah ba azumi sai sabo amma wallahi Allah ya sani ina sanka gaskiya ne kuma akan wannan soyayyar ko a kiyama ba zan sa sauki ba wallahi ina sanka so sai ka sanake gaskiya nake gaskiya nake in ba kauna san ba abin da zai kana sai ana gaskiya kudi ba zai kana ba kawai sabar kaunarsa ce kurumtar mun kanta kuma kullun hauki kai nake ji me zan biya hakkin rasulullahi ne na zaga duniyar kabla ƙarya ce me gaskiya kadai ne rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma aka baka dan riba ne shi ko baka yake ba dan zaka yi ba komai ba da yake baka dan zaka yi ma me zaka taimake shi ne zaka bashi ne kudi zaka bashi wala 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 wadar kul jibala shum an zahabin faraha ayyuma shimami duwa sun maka uhudin sabbin suke ne mai zama sun ma gore gare shi ya masa kallan daga karan hanci ba ya so ko mulki shine sarkin duniya sarkin kiyama ko isa shine wanda ya tsaya gaban ubangiji Allah ya mai jinjina ko ilimi shine manbaul ilimi wal hikma ko ko wata mu'jiza ko karama shine wanda iwo mu'jiza mu'jiza ku bine bashi zamu hada mayo yewa mu'jiza mu'jiza ku tuna mun Allah saka Allah kai shine yewa mu'jiza mu'jiza ko ko isa kiyama ko ina kabari Allah inni ne manzon Allah sai na wahalar da kowa Allah Allah sai na ba kowa wahala me yasa ku ake farka shine awwalu man tashaqqa anhu al-ard sai ya fito ko zai fito ba haka bane sai kwance ta kabari fito ce mu kowa ya dai shago to sai ya fito za fito sai ya fito za fito amma me muke yi san banza me muke yi muna kwancan muna baccin abin da nake so tuna mana kusan ba mu da mutunci wajen manzon Allah an ba mi ba Allah ku yi hakuri Allah raina da yake baci ina tuno annabin nan me ba ko sai ga kaman tare mu baya daura gaskiya baya shara kun ga gaba ɗayan mu yanzu kowa da safi sai ya bada kudin cefa ne sai ka biya school fees din yayanka sai ka wanke riga ka goge ka sa haka ne sai ka ci ka sha duk sati ka kashi sama da 5000 a gidanka sono ka 10000 ka ba annabi Allah tsakanin ku da Allah sono ka ba annabi 10000 la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in babu imani ga ɗayan mu sai ya zama ni nafi kauna ni nafi cini ni yafi so fiye da ƴaƴansa da matansa da iyansa dukiyarsa gaba daya ya aka yi yakin tabuka za ta fi me sai na Abubakar ya kawo sai ta taro komai har bakin mutar itan gidan sai da ya dauko ya zo dan annabi annabi ce sai me kaba wa iyali ce babu komai sai kai ban musu kai sai na uwa ya ce ni ya sula na raba dukiya ta bi na kawo rabi kuntina mutanen zai ina fufula ina abbara ina mutan jalungon me muka ba rasulullah gaskiya ne ko kuwa me muke yi muna zaune tukun sai an magana mu ce sallallahu alaihi wasallam tun Allah ya masa salatin sa ko baka faɗa ba inna allaha la yusalluna kullun a ce suke me kai mas duk matan nan bayin annabi ne ka aure bai ce ma komai ba duk azikin na duniya azikin manzon Allah ne ka ci bai ce ma komai ba ka san nan kadarar annabi ce ka ci bai ce ma komai ba ka zo kai gini a kasa bai ce ma kawo kudin haya ba kawo ta akar sai na zahira kai ce haka kasa ta asaka na karbas ka karanta masa qur'ani qur'anin ka ne
kabi masa Allah har Allah yi masa tara Allah ka ne ya masa ya rasulullah yaushe zamu farka yaushe zamu farka yaushe zamu farka yaushe zamu farka yana san mu duk wanda ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah masa ya rasulullah na'am ko ba gaskiya bane sa kiriga kallitawa mana da takalbi be komai be to agogo nagari amma me kai wa annabi me ne mas hawo mota mai tsada da kesi me kai wa annabi afala ta'qilun inna fi zalika la'ibatan liulil absar ya masu ya rasulullah ya masu ya mukhtar al-anam dan Allah dan annabi kuma farka wallahi tallahi kada ranar nadama ta zo mana kada ranar nadama ta zo mana ba na ce da daro kudin ka ba Allah bane amma tina mai kaiwa annabi kada ka dasa wa ayyanka kaunar annabi kada sa iyalanka kaunar annabi ka suka san manzon Allah a gidanka ka dauke tafai ka tafi neman ilimi wanda za kai wa annabi aiki ka yi fada fiqun annabi ka yi abiya irin ta rasulullahi ka sada alaka da annabi ya ce ai ma ayi ka yi ka ji tausayi ka ji kai kai duk abin da annabi ya ce kai kai ko kawai ka tsaya san gangan in baka shiga aljanna ba me ya rage shi in Allah ya kone ka me ya rage shi akwai da haka din mai daraja bayan sharifi ne haka ne to annabi kita mana man abda lahu amaluhu wa lam tusri lahu nasabuhu wanda ta aiki sai ta shiki yikin kiri ku ƴaƴan gidana kai ya tsammana nasaba za ta kai shi wai hakuri gaskiya ce hadisin annabi ne kuma tashi haikan mu nemi manzon Allah da kau mu fa Allah da kau mu tar alaka mu da kau ba kai ba zaki kowa kai ya wata kanka mana dole kai ka aiku me yasa baka zaki kanka ba har ma kana da ibada zaka tuna wani ka zage shi ka fara zagin kanka mara ga mu da kashi a gindibi mai sarki muke tuna wani na wari haba ya maso ya rasulullah annabi namu ne uban mu ne uban gidan mu ne macecin mu ne gatan mu ne harun mu ne sitiran mu ne masoyin mu ne alkiblarin mu ne dacewan mu ne mai muka yi baba rasulullah duk dan da wai gari ta waye bai ya ga da ubansa ba ai wannan ba dana garu bane duk wannan ya bar uwa da yunwa wannan tsinannan da ne amma me muke yi ma yi shiru in mun shiru washe zamu farka rayuwar kurce kuke so ta shige in ta tafi kuma wa zai yi amman tana naga magabata sun yi yanzu ai shiru in an yi shiru shikenan lokacin ya lalace to kai hakuri sai mun hada fu a mai belwa bi iznillah ma assalam fi salamati muhammad